abin da aka sani kwara a duniya sai sarauta ita kawai kawai sai tabbas amma mutum kuma bai kama kaso dole sarauta duniya da aka fara su amma kuma daga za su rayu su kama kaso da kenan dole su zama sarki bai yiwa ko magana da suka ce musu da abin da za ka fita abin da kake so kuma a lalle wannan amma ya kai da ke so abin da yi wa ina kaga duk abin da ya biyo baya ya kwace da duk ba komai ne ya ji an bayya ba za ka yi ba ko ba ban kana san kai shara da kake wanda aka bale kai sai kace ya faɗa abin da yake so ko faɗa abin da yake so an ga zuwa su shi ne za ka zo ka ce ki yanzu in aka zo kamar kana abin yara a kuɗin da ci a dauka ba da an maka yarda ka ki sakin yarda ka aka shirta ba kenan abin da mutum ya yi niyya shi ne zaki abin da ya san aka yi da yake takura ko dan abu kuma dan zagi a ce mai gari mai ranar kamar dai kakan dan mai gari mai ranar kamar wani arewa na kamar dai isa da ya garba wani an zage musu da wajen mutum ya rasa bari da ya fi an ce ko an yi ya ce ya rasa wani da mai wallahi wala ba a rasa kan mutum wallahi kan ya ko ka taba ba wanda ya sai hana sai ka gane kuskurenka don haka nan korin da a mutum ya zama daidai wurin shi ne kuma dan yiwon gaba da gana sabon ba guri da ni na musulunci da suna da wasa cikin basu muhammad salisu suka suna da kenan ka diba ina musulunci kuma abin da ko a kafarci mare ka diba a kafarci ne ne ga motsi bangaren motsi ko a kafarci in ka zo modin nan aka ce ka za a koma ki ai ka san kafarci ne dan me ke koma ki da kaga ka samu ki kaga kare kare mutum wani da kaji dan ne dan me za zo ka kare ka da ya haka na wannan abu kowa ya kiriya zai gwada ni na fara ce ko ba maka zama ce ka ci maka yarda ba